Daban ne a cikin wannan wani. Haba Hanifa. Ke kyakkyawa ce. Kuma ke ƙarshe ce. Ai kin san Safina Zingaro da Madubala? Nan kuma ai ko nan mun haɗu da su a Maidile. Ya? A Indiya fa suke. Ai ina nufin can a Indiya ma akwai wani unguwa haka. Baba. Isa yauwa ina gajiya. Baka zuwa. Isa. Baba. Iya gida. Alhamdulillah. Madalla. Allah duk annabi Isa na san dai abin da ka bashi nan ne duk Allah ya haƙuri. In na samu wallahi zan kama. Magana bashi ka bai shi na ban ma halan malak. Allah Isa. Allah. Madalla. Wallahi. Madalla Isa. Na gode. Kai ma nan zuwa gurin sa gani? Wallahi. Ai ba wani abu ai. Ai ya ka. Allah na to menene? Gaskiya ne. Ku ci gaba da hira. Dad? Ai. Is coming? To. Is come back. Yanzu tun da kaga dad, my dad is come. To, ina so in ɗan tattaka maka saboda akwai magana da nake so ni da shi. Ba na so ya sake fita ba. An dai kika ji an ce I love you. Allah ni I love you. Ke kadai ce. Ni I love you mata biyu. Ai wala wannan tsari ai. To ai ina gaba da garin da kai kadai ne kake jin. Ai tunda haka riga ka san fasara I love you ya akai ma ka gane mata biyu. Wallahi. Ai inda kike ji a ce I love you. Biyu din da aka ce ai. Gaskiya ne I love you yana nufin. Sai sa ni fa ana so a ce min I love you saboda yana nufin kenan. Ai duk wanda ya ce miki I love you ai